nazarin duniya, lissafin rayuwa, babu alfahari duniya. Budurwar wawa, kada ka yarda da kyawunta, komai kyawunta. Abokina daga alkalman Ismail Hussaini Alkoltabi, CEO Safara Hausa Idu Hausa an Safati, wanda ya rayu da kyakkyawar niyya, Allah zai nesanta shi daga mummunar rayuwa. Samar da lafiya kai har ma da lokaci suna da matukar amfani, rashin amfani da su ta hanya kyakkyawa yana lalata dukkanin rayuwa. Nazarin duniya, lissafin rayuwa, babu alfahari duniya. Budurwar wawa, kada ka yarda da kyawunta, komai kyawunta. Abokina duk wanda ya shagaltu da rusa waninsa, ba zai iya gina kansa ba. Wanda ya fita in laifuka daga cikin mutane, shine yake da lokacin tattaunawa kan laifukan mutane. Munafiki kenan, annamimi kenan, sananin banza, bai da aikin yi, jahilin banza. Nazarin duniya, lissafin rayuwa, babu alfahari duniya. Budurwar wawa, kada ka yarda da kyawunta, komai kyawunta. Abokina mafi munin mutum daga cikin mutane, fannin halayya shainin mai manta alheri. Yayin da ya yi fushi ya tona sirrinka, ya watsar da kirkinka, ya kirkiro maka karya. Nazarin duniya, lissafin rayuwa, babu alfahari duniya. Budurwar wawa, kada ka yarda da kyawunta, komai kyawunta. Abokina in kana da hakuri, zaka zama mai